babu kai babu kwanci damina da kaka to duk wuya da rintsi karkaya da mai sanka sai ya zama yana walwala da jin daɗi a sanadiyar ka. An ce so farin ciki ne kuma wai ruwan zuma ne, na yi tambaya haka ne a can cikin zuciya yake zaune. Na ɗanɗana shi ba daɗi kamar ruwan maɗaci, ba wata walwala a cikin shi satarin takaici. Zantuka na ƙarya ne mafi yawan azanci, idan babu mai masu kasa ba sai ka fara kunci. Ina ma ban fara so ba, ba zan san bakin ciki ba, ba zan takura wa kai ba, masoyiya ta bakin yaudaran ba. Kin ce idan babu ni rayuwa ba za ki iya ba, in ba ki jin murya ta barci ba za ki iya ba, fannin abinci in ba ni ba za ki kalle shi ba, hankalinki ba za ya kwanta ba idan ba za na so ba. Shin waya kan shirin ne ko ko salon yaudara ne, duran gini ake zane shi komai nufi na Allah ne. Zantukan da kike min kullum su suke zuga ni, kin ɗanɗana min zumar soyayya yau kin tafi kin bar ni. Ina ta yaudarar kaina wai za ki aure ni, ashe soyayyar dalili ke kike a gare ni. Kin tafi kin bar ni, in kuka nake da idanu a yau ina zan ganki, zuciyata tana neman ki. Masoyiya, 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 masoyiya.